alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanku da zuwa wannan channel din mai albarka wato Idris Modest. Tasha wanda muka bude ta musamman domin kawo muku zafafan dinkuna da kuma yanda ake yanka su da kuma dinka su. So a yau a wannan lokacin abinda zan yi bayani shine yanda za a yanka riga wato 8 pieces. So shine in zan yi bayani dalla dalla. A nan tsawon me rigan nan da zan yanka tsawonta tsawon rigan 24 ne. So idan na zo zan cire inci 25 na gaba. Zan cire inci 25 sai in ce wannan na gaba ne. So daga nan sai in ƙara cire wani shi kuma na baya. Shi na bayan nan idan na cire shi akan 25 din da na cire sai in ƙara shi kuma inci 2 akai. Kun gani yanzu ga tsawon yanda yake gaban rigan inci 25 sannan sai bayan rigan shi kuma zan ƙara inci 2 akai. Dai zan faɗa muku dalilin da yasa na yi hakan. Dalilin farko da yasa na ƙara inci 1 a gaba inci meko 25 nasa meko 24 nasa 25 saboda dalilin ɗinki inda abinda zai shige ta sama da abinda zai shige ta ƙasa sai yasa na yi wannan ƙarin. Shi kuma dalilin da yasa na ƙara na baya saboda a zamanance yanzu idan za a yi ɗinki bayan dole gurin yankan bayan ana yanka shi ya ɗan fi gaban tsawo saboda lallan kwaso shi haka sai ba da wani fashion na daban. So sai sa ne wannan ƙarin. Sannan kuma idan an yi wannan ƙarin a baya yana taimakawa gurin samun tsawon measurement ɗin ku ga ya cika daidai bai gaza ba. So shi ne dalilin da yasa ake wannan ƙarin. So idan mutum zai yanka 8 pieces farko dai zan fara cire gaban haka baran ajewa bayan a gefe sai in fara amfani da gaban. Yanzu ga gaban rigan zan cire. So idan na tashi zan cire gaban rigan abu na farko da zan yi shine misali zan auna kamar inci 4. In na auna kamar inci 4 so sai in lankwasa inci 4. Misali nan ga inci 4 da na auna. So inci 4 nan da na auna zan ja layi straight ya to man ganshi. So idan bayan na auna inci 4 anan abu na daga nan sai zo in cire layuka da ake amfani da shi gurin yin breast cup. Farko zan fara auna bust ɗina daga shoulder zuwa bust kamar yadda muka sani inci 10. So daga nan kuma zuwa under bust daga shoulder zuwa under bust muna sa inci 14. So amma ya danganta da yanayi amma wanda mai kayan da zan dinka mawa bustinta bai da wani girma saboda haka inci 14 zai iya mata yawa. Sai sa ba zan sa inci 14 ba sai in sa inci ko 13.5 ko 13 amma yana sa inci 13.5 so nan inci 10. So daman na faɗa muku bambancin da ke tsakanin boss da under boss to shine bambancin da ke tsakanin boss da upper boss. So nan ga da upper boss mu tunda nan tsakanin 10.5 bambancin 3.5 ne sai sai mu dawo sama shi ma a wannan 3.5 shi ma zama bambancin 3.5. So wannan layukan zan zo in ja su. So layi na gaba da zan ja shi ne waistline layin waistline ko kuma mu ce half cord. So half cord ɗin da za mu yi amfani inci 16 half cord ɗin ta inci 16. So ana samun half cord ko 17 ko 16 mafi yawanci amma wannan inci 16 shi ne half cord ɗin ta inci 16. So ga layukan nan guda layuka guda 4 da
na zana daya biyu uku hudu wannan half core ko waistline wannan kuma under bust wannan bust sai wannan upper bust so idan nazo wannan karin da nayi a gaba wannan abin da na wannan inci hudunnan na gaba yanzu zan zo in cire shi and then nazo sai yanzu daidai waistline din sai yanzu daidai waistline dina sai in fitar da shi haka so yanzu ne sai in yanka so sai abu na gaba yanzu abu na gaba da zamu yanzu sai mu kamar yanda muke cire breast cup zamu tamu ci anan ga kan bust line din mu inci zamu sa inci 4.5 sai kan under bust zamu sa inci 4 shi ma kan waist da mu sa inci 4 semi connect mi connect din wannan da wannan sai shi ma na semi connect din shi haka so yanzu sai mu auna shoulder mu kamar yanda muka faɗa inci 14 so inci 14 in araba biyu zai bamu inci 7 to za mu sa inci 7 sai mu ƙara rabin inci saboda allowance ɗinki sai mu sa 7.5 so daga inda muka sa 7.5 ɗin nan za mu sauko ƙasa da kamar inci 3.5 sai mu bayan mun sauko ƙasa da kamar inci 3.5 so abinda muka samu sai mu haɗa mai connecting ɗin wannan da boss ɗin mu kenan gashi so idan mun zo nan ƙasa daga nan zuwa nan za mu auna kamar ko inci ya kai 11 daga nan zuwa nan za mu auna ko inci 11 shi ne mu sa point a gurin so sai mu sa ruler mu connecting so shikenan za mu cire haka yawwa so ku kalli yanzu abin da zan yi bayan na cire haka abin da zan yanzu sai in juya haka ina fatan kun ga me nayi kawai juya shi ne haka daga haka kun ga yanda za yake ko ganin da aka cire ko abinda zan yi kawai abinda daga haka kuna gani kun ga yanda aka cire shi ko so abinda ne ko zan juyo shi haka so ina juyo shi haka so zan yi 3 minutes shi haka sai na zuwa gurin waist kuna gani idan na zo gurin waist sai in dakata na dakata daga daidai waist ba zan shigo hakan ya kama daga daidai waist sai in dakata so kamar yadda ba sani dai ga bust ɗinmu ga upper bust ga under bust so idan muka zo misali za mu ja layi straight daga wanda abu zai komi haka za mu ja layi straight haka amma ba za mu yi za mu ja layi straight amma ba za mu yanke shi ba ga me muka yi haka so idan bayan mun zo mun yi haka sai mu auna kamar inci a kan bust ɗinmu sai mu auna kamar inci 1.5 muka auna kamar inci 1.5 sai mu zo nan gurin
kan line nan da muka ja sai mu auna kamar inci 3 da rabi. Mun ka auna kamar inci 3 da rabi nan, nan mu auna 1 da rabi. So da mun tashi daga kan underboss mu zamu zana breast cup din mu haka. Zuwa nan. Sai ma ilai mark. Ina fatan dai kun ga mene anan. Yawa daga kan underboss mu so sai mu zana layaka, mu zana breast cup haka. Sai mu fita ta nan gurin 3 da rabin. So gashi an yanka yanzu. So kun ga side breast cup din ya fita. So daga nan yanzu abinda zan yi sai in dawo da shi wannan din da dage, sai in dawo da shi haka. Tenda da shi haka. Yawa. So ina dawo da shi haka. Ina dawo da shi haka. Sai in cire armhole dina. Inci 7. So ga armhole dina. Inci 7. So ina zo. So the next thing abinda zan yi shine zan duba me faɗin boss dina. So boss din da muke da shi shine boss din ta 35 ne. So boss din 36. 36 idan mun raba 36 gida 4 zai ba mu 9. So ga 9 anan. Sai mu ƙara 2 inches allowance ko 1 and half inch allowance na dinki. Mun ƙara 1 and half inch allowance dinki. Sai mu zo kan underboss. Kan underboss mu is 32. 32 in raba shi 2 zai ba mu abinda zai ba mu is 8. Sai mu sa 8 anan. Sai mu ƙara abinda mu ƙara anan 1 and half. Haka abinda za mu auna a kan waist shi ma. So sai ganin daga kan waist sai mun fito da layi na. Shikenan kun ga yankan gaban. Kun ga yankan gaban 8 pieces kenan. Wannan shine yankan gaban 8 pieces. Yanzu abinda za mu yi shikenan sai mu dauko bayan rigan. Mun dauko bayan rigan za mu ajiye mu cire shi ɗaya bayan ɗaya. Misali muka dau bayan rigan haka. Mun dau bayan rigan haka za mu ƙara kamar 2 inches alang. Amma kafin wannan, kafin nan in na zo na ɗauko bayan rigan abinda zan fara yi shine zan fara zuwa in cire in slanting ɗin gurin shoulder kamar yadda na saba. To daga nan sai in daidaita tsawon shi ta ƙasa. Sai in ƙara inci 2 na allowance in zip. Inci 2 kawai zan ƙara allowance in zip. Kenan sai in yanke. Yau kun ga ga gaban ga bayan bin gaba da bin baya. So yanzu sai gefen baya
kawai zamu shimfiɗa abin mu haka mun shimfiɗa tamfan haka zamu yanka haka zamu yanka sai mun zo gurin daidai press cup din nan to sai mu daga press cup din haka sai mu wuce straight saboda bayi ne so mun zo gurin yin bayan kada ku manta a bidiyon mu da muka yi na baya mun ce in mun zo mun daura gaba zamu cire baya in mun zo ba muna dan kara koda ya kai inci ɗaya ne saboda in an zo haɗawa idan ba ƙara inci ɗaya nan ba wani lokaci in aka zo haɗa sai baya riga ya dan ya ɗage to sai sa idan mun zo sai ake dan ƙara muke ƙara inci ɗaya saboda gudun irin wannan matsalan shikenan mun gama yanka eight pieces na riga ga tsakiya na gaba guda biyu ga gefe da gefe na gaba press cup shi ma guda biyu ya zama hudu kenan sai ga tsakiya na baya guda biyu sai kuma ga gefe da gefe na baya shi ma guda biyu ya zama hudu wannan hudu an hada takwas so mun gode da kallon mu insha Allah a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda ake hannun nan mai balun hannu mai dan tashi din nan kuma two step za mu yanka za mu nuna muku insha Allah kada ku manta ku yi mana subscribe domin samun duk wani bidiyo da za mu yi idan muka daura shi za ku samu ku gani